Yusuf namiji ne. Watan samun lada, yan wata biyar ma. Watan samun lada. It's Suda on the beat. Ga watan azumi ya zo, watan samun lada. Ga watan azumi ya zo, yan uwa sai mu yarma. Watan azumi ya zo, watan samun lada, watan ibada ba ga masu niyyar azumi ba, sai mu dage miyo harama. Wasu ma za su ce suna da balsa, wasu ma ƙarya suke ba, dan kar da su yi azumi su yi ƙarya su zagi Allah, dan kar da su yi azumi ba. Laifi biyu ne ba, ga ƙarya zagin Allah, ga su ƙi yin azumi ba. Sai mu sa yaƙini da zammar za mu yi azumi ba, kar da mu sare mu roƙi Allah ba. A watan Ramadana ko ma samu sauƙi, mu samu rabauta daga Allah ba. Ga watan azumi ya zo, watan samun lada. Ga watan azumi ya zo, yan uwa sai mu yarma. Wata mai girma, watan rahama ba, miyo wa annabi salati. Namiji na shirya na yau azumi ba, na san kuma kun shirya yau azumi ba. Ga masu azumin jemage su yi azumi su ƙi yin sallah, miyo aikin alkhairi ko ma samu ruɓanyar lada. Mu bar aikin zunubi miyo aikin lada, dan aikin zunubi na cin lada da yawa. Shawara a gare mu bar aikin shedan miyo aikin Allah a watan Ramadan. Mama ta ce na yi tuni a gare ku dan azumi ya zo. Ga watan azumi ya zo, watan samun lada. Ga watan azumi ya zo, yan uwa sai mu yarma.